Assalamu alaikum. Yau ma na kuma dawo muku a koda yaushe ni taku Yasmin Maiduguri. Yau ma za mu yi magana akan yadda namiji idan ya je zance zai rinƙa cin yarinya. A zaure ne, a mota ne, a koma ina ne dai mu dai yau za mu yi muku bayani. To, idan saurayi ya je zance gurin yarinya a zauren gidansu, to abin da zai fara yi shi ne za ta ɗauko musu dadduma ta shimfiɗa musu suna hira. A wannan hirar zai buƙaci zai ɗan rinƙa taɓa ta haka ana hira yana ɗan taɓo gefen hannunta wane ne dai. To ana nan har sai ya kai ya ka suna wannan hirar zai rinƙa kai hannunsa cikin nononta yana ɗan shafa nononta don Allah ɗan taɓa zan yi kaɗan wallahi daɗi nake ji. To dama yarinya abin da take so kenan dama ce bata samu ba. Za ta bar shi yana taɓawa. To a wannan lokacin zai ce to ni ma taɓa min nawa, ni ma ɗan rinƙa taɓa min. To yarinya ita ma tana zaune zai ɗan in bel ne zai cire bel ɗin ta ɗan zuro hannunta tana taɓa gindin shi tana murza shi ma yana taɓa mata nono ana dai ɗan lalleƙa kar wani ya leƙo ya ɗan dai sunkuya ya ɗan yi kissing ɗinta haka dai. To a haka suna yi har sai ya kai lokacin da ƙafa za ta ɗauki. Lokacin da an ɗan taƙaita zirga-zirga. To a wannan lokacin za ta tashi tsaye. Idan ta tashi da wannan hijabin nata za ta juya bayanta. Idan ta juya bayanta za ta ɗan zame zaninta, skirt ne zani ne za ta ja shi ya ɗan zo iya gwiwa. To shi ma zai zare bel ɗin wannan shi. To za ta runƙufa. To a haka idan ta runƙufa zai ɗauko gindin shi ya sa mata a cikin nata. A haka zai dinga cinta. Yana ta cinta a haka a tsayen nan. Yana cin nan nata ita kuma tana zuro hannu tana taɓa mai nono tana taɓa wannan 'ya'yan golayen nashi tana tattaɓa su. Yana cinta a haka yana cinta. Idan suka yi wannan ya gamsar da su in bai gamsar da su ba za su dawo ta zo ta kuma zama. Sannan ya hau kan cinyarta. Nan kan cinya zai hau. Sannan ya hau ya ɗora gindin shi yana yi a haka yana buga gindin shi cikin nata yana yi. Ita kuma a lokacin tana ɗan taɓa nonon shi suna kissing ɗin juna yana cinta yana yi ana haka har ya kuma yin releasing suna zaune. Babu wanda ya sani babu wanda ya ji. Shi dai kula ake so a wannan harkar. Za ka dinga kula ku dinga jin sahun mai wucewa da mai shigowa. To a haka namiji zai ji mace a kwanciyar hankali babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Saboda wata tana son a ci ta ɗin amma ba ta da freedom ɗin da za ta fita inda za ta je ta samu namiji ya ci ta. Yanzu kuma rayuwa ta riga da ta canza. Dole a dinga hutawa. Yarinya shekara 18 a lokacin take buƙatar namiji. Yara daga shekara 18, 19, 20 sun fi waɗanda suka kai shekara 25 da 3 buƙatar sha'awar namiji. Saboda waɗannan yaran a lokacin namiji in 10 zai ci su a rana ba za su taɓa gajiya ba. Amma yarinya da ta kai shekara 20, 23 da 4 ba ta damuwa da namiji kamar waɗannan. To iyayenmu ba sa ganewa yanzu rayuwa ta riga da ta canza. Kawai ai harka yi abin da ya kamata to ba za su gane ba. Don Allah yara ku kuma ku dinga kula. Ku san waɗanda za su rinƙa mu'amala da ku wanda za su rinƙa cin ku kuna jin daɗi. Ba wai kowanne in kika gan shi fa ba ki ba shi gindi yayi ta ci ba a hannu. Ki san wanda za ki rinƙa bawa. Ba hana ku nishaɗantar da juna ba wannan nishaɗi ne. In ba dan da nonuwan kansu magana suke za ka ga sun yi tauri. To magana suke yi motsi da kansa suke yi saboda yanda suke jin daɗi. Amma maza wai ku zo wai za ku ci mace ba wani shan nono ba wani kawai ta buɗe muku gindi. Haka kawai ake yi. Ai kamar yanda kuke so mace ta sha muku nono ta sha muku bura ta yi muku kiss. To haka ita ma mace take so ku ɗan sha ta. To bayan dai ka gama sai ka sauko ƙasa ka zame mata fan ɗinta. Idan ka zame mata fan ɗinta sai ka fara wasa da belinta ɗan tsakanta. Kana wasa da shi da babban ɗan yatsanka sai ka ɗan buɗe ƙafafunta. Sai ka fara tsotsar gindinta. Wannan ina gaya maka yanda idan baka taɓa mu'amala da mace ba.
aka kawo maka ita yanda ba za ta taɓa mu'amala da kowa ba in ba kai ba. Ka sha gindinta, ka tsotsi gindinta, ka caccaki gindinta da harshenka yanda ka san ka sa burarka. Ko da gindinka yana zubar da maziyyi, yana rawa, burin sai ya shiga gindi ya ci, to ka matse. Kai mata irin wannan kiwon, to duk inda kake ta nemo ka, ka ci ta. Ka caccake ta da harshe ba ɗan yatsa ba. Ka san ɗan yatsa dafi ne. Masu lesbian su suke sa hannu. To kai da harshe za ka tsotse ta, ka tsotse ta, ka tsotse ta, ta gama jiƙewa, ka tsotse ruwan nan tas, ka tsotse ruwan gindinta tas. Ta dinga kuka, tana ihu, tana zabura, tana buƙatar da kanta ta dinga janyo ka, ka zura burarka. Kar ka zura. Idan ka gama ta wannan, ka ga gindinta ya jiƙe, gadon da kuke yayi kaca-kaca idan mai ruwan ce. Ka san matan ma kala-kala ne. Akwai mai ruwa, akwai mara.